Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna kuwa fata alkhairi mutanen mu na faɗin duniya baki ɗaya wanda suke bibiyar wannan shafi na mai albarka wato Dan Malam TV. To game da muka saba shigo muku da manya-manyan mashahuran gingima asirai a cikin wannan gida na mai albarka. To kamar da kuka sani yau muna ɗauke da asirin juyo da hankalin mace ko namiji. Ko kuma a ce kun ɓata ne da mai gidanka kana son ka juyo da hankalin shi ya neme ka ko kun ɓata da wani ko kuma wani abu da ya danganci haka ko kuma kana son wani ne ya juyo ya zo ya neme ka ko kuma kin ɓata da mijinki ne kina son ya juyo ya zo ya neme ki. To insha Allah rabbi wannan aiki idan ka buga shi ko kai ke da laifi ko me kai wa mutum ranar da kai wannan aiki a ranar ya neme ka kuma zai ƙulla mu'amala da kai ne wacce ma ko lokacin da kuna taron bai ba ka yadda kamar haka zai so ka fiye da yadda kake tunani, zai ƙaunace ka, zai ja ka a jika, zai juyo, za ka juyo da hankalin shi ya dawo gare ka ya zo ya neme ka. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar da kuka sani kamar da muka saba shigo muku da manya-manyan mashahurai asiri a cikin wannan mashahurin gida na mai albarka. To insha Allah rabbi wannan asiri ne na ɓangaren juyo da hankalin mace ko namijin nan take a cikin sauƙi. Wannan aiki idan ka buga shi la shakka biya a lokacin kana yi magana ta ƙare. To da Allah dan yau aka fara kallon wannan asiri na mai albarka to za ku iya danna subscribe sannan ku danna alamar ruwa saboda da mun saki sabon asiri za ku riƙa samun.